zan shigo kofar alfarma inda da sai ya ta fatima da shekin da ke mai girma salamun alaikum karima jibin wata alfarma ki kai ni ga ainihin rahmati bai kanabi rahmati na hango tun bebe zuwa wasu ma'aiki mai maka sha zaman ka na waɗe ka mai martaba kai zama bai cika na bai ka bai ka bai ka tsidirin rahmat bai ka bai ka ya nabi yin rahmati bai kanabi rahmati kai da ke wata ke mai bada magani a warke ya mai tsananin haske ƙasar ka kullum ƙaruwa yake annabi na ƙaunar ka kake ya nabi rahmati annabi na ƙaunar ka kake ya nabi rahmati annabi kai ne madafa ta mata ta fitirata annabi kai ne fitirata ya motsin zuciyata annabi kai ne bukatata annabi ne garkuwata ya nabi rahmati لبيك يا مرادنا أنا فكارات جينا دين سامينك أنا فدرك مسوينا أكثر جينا أبوتنا كثير جينا أبوتنا ya nabi rahmati أنا بجيبا جيبا بعدن عيشنا بعدن سوينا soyayyar ma ban iya ba da ba dan yawan da mai ba baitukan ma ban iya ba ni na san ban kai ba a hadarar ban kara so ba sai dai ina neman sauki a yi ya shugaba a afuwa wawa ha hadin sa ina tuwa ya nabi rahmati bai kanabi rahmati ya mai girma da ɗaukaka al-mustafa babu kamar ka ku ne ke gaishe ka da bakar komai a wajenka la nabi ma'akita la nabi rahmatu bai kanabi rahmati manzon Allah annabi kai ne mai haƙuri duk wani mai haƙuri wallahi ba ne kai an saba ba hadiyatu billah ya rasulullah ya rabbi Allah